kai kadai za ka je ko da kawai kawarwar gaje shehu da shehu ni ban guje Fatima yaushe ne za mu gana kuka nake ina kasu da kaina salamu alaiki gatan gari salamu alaiki sahabbari salamu alaiki gatan gari ke ce jiki yake wa bari lallai sarki yau ta isa kina sama kina nan kasa tsoro na so a zuci da sa isar ki ta wuce duk isa bani da kowa in ban da ke da ni gurin ki dai na fake komai na da hana nan ake ba a rasa wa in dai da ke Fatima yaushe ne za mu gana kuka nake ina kasu da kaina sarauniya matar Ali maken da ke bigen hankali kin ci ado kina walwali ni gano umma gyaran hali zaman ki lafiya shugaba ke ce kadai mai babban uba kina zuwa muna marhaba girman ki ne a yau kan gaba iskar da ke kadawa na ji na wani rangaji kaunar ki ta wuce ayi gwaji shiru na yi ina so na ji
waɗansu